bayanin mallakar zoben ruhani kuma ka sashi ya maka transfer kuɗi daga banki zuwa gida insha Allah. Barka da zuwa gidan tasarrafi TV. Danna subscribe sannan ku danna alamar karawarwa domin samun sababbin sirrika da zarar mun dora. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبينا الكريم وعلى آله وصحبه وسلم وتابعينا وتابعي بإحسان إلى يوم الدين إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى أمر من cikin wannan gida da shi ne da sharifai da yan wani almajirai ina mana sallama da gaisuwa irin ta addinin musulunci assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Kamar yadda kuka ji tun a farkon bayanin wannan sirri mai albarka, sirri ne na mallakar ruhani, kuma ruhanin da zai baka zobe, kuma idan ya baka wannan zobe, wannan ruhani za ka rinka yin aiki da shi cikin ikon Allah, kuma wannan ruhani zaki ne a cikin zakoki. In ka ji ana zaki ruhani, to wannan shi ne zaki ruhani wanda zaka sa shi yayi maka transfer kuɗi daga banki zuwa gidanka, da kuma yanda zaka sa shi yayi transfer wani kuɗi daga wani guri zuwa wani guri. Duk da na san yan uwa almajirai ana zuwar musu da irin waɗannan ayyuka, amma da dama sai su ce ba su da hanyoyin da za su iya wannan transfer na kuɗi zuwa wani daga wani guri zuwa wani guri. Hasali ma sai dai a ce maka sai dai ayi amfani da laya, kuma layar ma ba ita, saboda yanzu ba kowa ne yake amfani da laya ba, ko kuma in ce ba kowa ne yake da laya ba, sai dai masu tsofaffin sirrika irin waɗanda muke kawa idan Allah ya sa mutun ya jarraba sai yaga kuma ya samu biyan bukata. To shi yasa muka ga ya dace a ce mun kawo maka wannan sirri cikin sauki dan uwa mai albarka, ta yanda zaka ji dadin aikata wannan sirri ya taimaka maka, ya taimaka wani, kuma ka ji dadin rayuwarka da wannan sirri na wannan ruhani zakin zakuna daga cikin zakokin ruhani masu albarka. Wannan ruhani na san cewa yan uwa masu albarka waɗanda suke a cikin group ɗinmu na WhatsApp, Telegram, Facebook sun sami wannan sirri tun kafin zuwa wannan lokaci mai albarka. Duk da dai ba mu yi bayanin wannan sirri ba, amma da adadin yanda za a yi wurudin, kuma ba mu ci ga da abin da ake yi ba, na tabbatar yan uwa masu albarka sun riga sun rubuta wannan hatimi mai albarka, kawai suna jiran cikakken bayanin sirrin wannan ruhani, ko in ce muku zaki ruhani ne da zaki wannan transfer da shi cikin sauki. Insha Allah ta'ala idan ka mallaki wannan ruhani, to duk wani sirri ya daina boye maka insha Allah ta'ala. Kuma duk mutumin da ya zo gurinka, in Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda, sai wannan mutumin yayi mamaki ta yanda zaka rinka fada masa sirrikansa. In ka so ka fada masa waɗannan sirrikan nasa, in Allah tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda, kuma sannan in wani abu ne aka rufe ake so a ciro shi nan take, kana murza wannan zobe na hannunka, wannan ruhani mai albarka zai je ya dauko wannan abu, ko kuma daga ka murza wannan zobe da ya baka zaka ga ya bayyana shi, ba wai dole ma sai ka kara a gaban mota ba, daga kamarza shi kawai ya san kiranka, kiran sa kake yi zai zo inda kake, sannan kuma ku yi magana da shi, ka sa shi, ka tambaye shi, ka sa shi ya maka abu. So to wannan ruhani mai albarka abinda ake da shi gaskiya yana da matukar yawa, kuma ka mallaki wannan ruhani yana da matukar amfani dan uwa mai albarka. To yanda za a yi wajen mallaka wannan ruhani anan shine zaka samu farin kyalle, sai ka rubuta wannan hatimi mai albarka kamar yadda kake ganinsa, sai ka samu turarenka na word fast, turaren word fast, sai ka diga shi akai. Idan ka diga akan wannan hatimi mai albarka, yauwa, so to idan kuɗi kake so sai ka rubuta kuɗi a nan tsakiya inda kaga babu komai din, sai ka rubuta kuɗin adadin da kake so, dala kake so, saifa kake so, euro kake so, rufi kake so, da dai duk sauran nau'in kuɗi na duniya, gwalagwalai kake so, zinare, diamond kake so, azurfa, tagulla, duk irin kuɗi da ka sani, nau'in ma'adanan da kake so, shaddoji, atamfofi, kowanne irin nau'i kake so na dukiya, in ka rubuta a wannan tsakiya sai ka zuba wannan turare na word fast, sai ka saka wannan fararen kaya a jikinka, ka shiga aiki, zaka yi sallar karaka biyu, Fatiha, Allahumma sharaha, Fatiha, kulliya, Fatiha, Allahumma sharaha,
Fatiha kuliya sai ka zauna kai muftahul amal kamar yanda aka saba shiga aiki idan aka yi wannan muftahul amal ma'ana istighfari cikin tarbi hadala cikin tarbi salata annabi cikin tarbi sai kai wannan muridi na ya fakakadishu ya fakakadishu ya fakakadishu 1111 kana gama karanta 1111 zaka ji yayi sallama to idan kudin ka rubuta daga kaji yayi sallama kawai sai ka tashi ka bar daki ka rufe kawai daga gari ya waye zaka zo ka tarayya ajiye maka kudin ka insha Allahu ta'ala ko nawa ka rubuta idan kuma zoben kake bukata ya baka daga yayi sallama to ba tashi kake ka rufe dakin ba sai ka amsa sallamar da yayi maka zai jifo maka wannan zoben idan ya jifo maka wannan zoben in ma da zoben da kudin ka rubuta to baka tashi sai zai jifo maka zoben da kudin insha Allah amma kudin ba za ka taba su a wannan lokacin ba dole dai ko kuma in ya jifo maka zoben a wannan lokacin to in gari ya waye za ka zo ka tarar da kudin in kuma bai baka wannan lokacin ba to daga ka zo da safe za ka tarar da kudin da zoben to sai ka sa zoben a hannunka wannan zoben duk lokacin da ka bukace shi za ka yi wani aiki da shi ko za ka tambaye shi wasu abubuwa ko magunguna kake bukata sai ka murza wannan zoben daga ka murza zai bayyana a inda ka so ya bayyana kuma ka tambaye shi ya baka cikakken bayani akan sirrin da kake tambayar sa da kuma irin magungunan ma baka da su yaje ya kawo maka in maganin kake da bukatar ka bayar tare da wannan ruhani in kuma tiransifer zaka sashi to sai ka sashi wannan tiransifer amma dai ba amfani da shi dole sai da turaren word pass in babu turaren word pass ka iya neman turarika kamar irin waɗannan alƙalin goma yawa idan ka samu turaren alƙalin goma sai ka sami turaren damul ifritu in ka samu turaren damul ifritu sai ka samu rumatul jinnu so to sai ka zuba su to ga wanda ba su gama gane ba ko ba su gama fahimta ba akwai namba ta WhatsApp ko ta kira za a yi kiran mu domin neman karin bayani nagode wa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.